To jama'a, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ta riƙa shi bayan mutuwar marigayya wato Sabuwa wacce aka fi saninta ta cikin shirin fim ɗin daɗin kowa, wani asiri ya tono a masana'antar ta Kannywood a yanzu. Hakan ne suka Maryam CTV da Rabi'u Rikadawa da wanda aka fi saninsa da Ɗangwari sun fito sun mai da wasu martani a yanzu, suna nuna wa duniya su fa ba haka ake ba, kuma abin da ake faɗa ba fa gaske bane. Don jin abubuwan da ya faru a cikin wannan bidiyo da kuma wannan rasuwa ta marigayya Sabuwa daɗin kowa, ku ƙara gyara zaman ku tsaf masu kallon mu kuma masu sauraron mu. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Vlog TV mai albarka haƙiƙa ta ci. Wannan shi ake kira da duk kullu nafsin za'iqatul maut, ma'ana duk wani mai rai mamaci ne. Haƙiƙa masu kallon mu kuma da masu sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka, tashar Arewa Vlog TV, idan ba ku manta ba, gabanin Allah zai ɗauki ran wannan baiwar Allah ta fito tana faɗin wasu abubuwa da take buƙata, amma kowa da kowa ya buris kuma ya yi shiru, ba iya samun ƙwaya ɗaya wanda zai iya taimaka mata a masana'antar ta Kannywood ba. Tun daga nan ta fara faɗin wasu abubuwa take cewa ta gaskiya shigar ta fim bai mata amfani ba kuma bai mata rana ba, a matsayin ta na wanda ake ganin ta babbar jaruma, ake ganin kamar ta fi ƙarfin hidindimun sha'anunuwa na rayuwa, amma hidimar naira 5,000 gagara ta take, har take nuna wasu abubuwa ma da ake mata a masana'antar ta Kannywood. Ta ce idan suka tafi ɗaukar series ko ɗaukar fim naira 2,000, naira 500 ake bata, an bata a bata naira 3,000 shine makwarar iya abin da ake bata, kuma tun 8 sai 8, kaga ma'ana 88 kenan. Hakan ne saka ta ce gaskiya akwai abubuwan da ya kamata a ce masana'antar ta Kannywood a gyara, saboda a duba wa lamarin nata, ya kamata a duba mata a san menene mafita. Hakika marigayya Sabuwa ta cikin shirin fim ɗin daɗin kowa ta fito ta magatu kuma ta yi Allah wani da masana'antar ta Kannywood da aka rasa mai share mata kukanta, har take fama da buƙatar kuɗin da ba su taka karya sun karya ba. Hakan ne suka Maryam CTV babbar jaruma wacce take tashi take faɗin wasu batutuwa har ƙwaya uku game da marigayya, take cewa gaskiya Sabuwa ba abu a yarwa ce, kuma Sabuwa abu a faranta mata da ce, saboda duk mutumin da ya san Sabuwa ta cikin shirin daɗin kowa ya san ba ta wasa da ake, kuma ya san tana taka rawar ta tsalle, ma'ana tana ƙoƙari iya iyawarta. Hakan ne saka wasu suke mata laƙabi da ta san aiki, saboda duk mutumin da ya san ta ɓangaren aiki fa ba daga nan ba, kuma ba ta aikin da ba a ce ya yi daidai ba. Shi ya sa Rikadawa shi ma ko ta wannan gefe ya haife ta, kuma hakan ne saka suke cewa su da a ƙarshe sai dai su ce Allah ya jaddada rahama a cikin kabarinta, kuma sai dai su mata addu'a Allah ya sa ta je a sa'a. Abubuwan da ya ɓata wa 'yan marigayya ne a cikin guda daga cikin manyan jigajigan Kannywood, ko ƙwaɗaya bai iya samu ya ji gurin jana'izar Sabuwa ba.